digital court. Emma. Fara sa'a ce yar fara ta da kyawun zance doguwa komai ta zarce yar fara ta fa zamo ta daban ce yar fara ilimi a takaice yar fara dole maza su ya bata yar fara ganta ba ka sai ta yar fara jikinta da tsafta yar fara zama ɗabi'a gunta yar fara yar fara yar fara yar fara yar fara. So na zo da kauna fara dore gane ni na fara ban guri na zauna fara furta zantuka na fara dore na ce ki je ni kara ki ce da ni ashe so da daɗi in har ka samu masoyi so mai so da gaske baya bidar kai bulaye ce ta fari sona ki daure ki karba ko in ba bige ni na san za a daga gumba na yarda cewa so ne cikin rai da wuri so mai sanya kairi so ne mai kore sharri so daure ki bani dama akan ki zan iya noma komai wuya da rinsi zan watsa koma ke ce daya ba tafiyan ki kan so masoyiya yar fara ki murmushi kai ya faranta ki sani dariya yar fara na riga na amince su zan rike ki da gaskiya a zuciya ba kamar kike zan kirawo masoyiya sarauniya mai ado ce da kwalliya yan fara ce kyakkyawa tana da kyawu kun tsayuwa na ganta ne nan san kowa ku ganta na ce yar baiwa yar baiwa yar baiwa